Assalamu alaikum, Ansar International. Again, we are here in Nigeria, Kano State, Mayadua area. We are now give the people of this area the Qurban charity. So these are the members of this area. They are very, very happy about this Qurban that Ansar bring it to us. These are one of the mothers of this area. She went thank the Ansar about this Qurban she get from the Ansar. So, yasunanki baba. Sunana Hawa Golden Dusi. So, yanzu kamar wannan abu da aka kawo abun arziki da Ansar International sai kawo wani irin farin ciki kuka da samun wannan abu. Allah mun yi farin ciki da Allah ya kawo wannan shekara mai albarka ta babban sallah. Kowa Allah ya kai shi gidansa lafiya. Su ma masu bayarwa Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama lafiya. To, yanzu kamar wannan ƙasa ta mu Najeriya cikin matsaloli da ake ciki na nan, kamar wani kira zaki ga waɗannan mutane da suka kawo muku wannan abin arziki, abubuwan da kuke bukata na rayuwa, kamar tun da an yi wasu fadace-fadace na Boko Haram da sauransu, kin ga kuna cikin matsaloli, kamar me kuke bukata bangaren wahalhalu na rayuwa? A'a, bangaren duk mun gode wa Allah, mun gode manzansa, yanzu duk wani abubuwa ya yi sauki. Ke dai abin da muke bata Allah ya bamu abinci da za mu ci da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, yanzu kamar. Amin, amin, yanzu kamar. Wani godiya za ki yi wa'annan mutane bisa wannan al'amari da suka kawo muku na sadaka? Wannan godiya da nake mun yi farin ciki da